kai kace a cire. Lalala ba ne na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Kai kace a cire. Lalala ba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Na ce kai kace a cire koko ba kai kace a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ta sauka a kan shi. Kai kace a cire. Lalala ba ni na ce a cire ba. Ayajin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Shirin magana sai in na tsafi irin na tunani. Na yi kiran wasu don tattaunawa annabin su ta yani. Abu ka'idar shari'a don kar in na faɗi a rufe ni. Aka yi magana na ji layin na rige na tusa shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Na ji yarda aka yi amma ba ni nake da faɗi ba. Na hana a raba domin ba ni ina ce a haɗa ba. Na ki zuwa biyu ko domin ba ni ina yanki sakin ba. Shi ya yanki saki shi ne doka ta sauka a kan shi. Kai kace a cire. Lalaba ni. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Ya kawai tafi a zo gasa kokon Kano na gaya ma. An hukunta kaya ko can daman hakan ya ganewa. Idan rashin hikimar yaro karami ya rungumi mama. Shi yana ta bugun tanki jaki yana ta zuga shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Na tuno da shirin wai yaran mai ta tsina na nan. Wai suna ta faɗa ko alƙalai suna kusa kenan. Al'umma ta Kano sun gamsu da dukkan da aka yi nan. Na gaza da taki ko na amu ko Allah raka shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. In kunnuwan ka suna ji to ba jikin ka ya wuce rama. In kunnuwa na gashi ko gare ka jikin ka sai ya gaya ma. Wannan karin magana ai na ji kamar in yi manya na sama. Shi na rike na haye kai ma daga yanzu sai ka rike shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Tsalle guda da aka yi a fada riƙiji ya samu zarce. Sai a yi dubu ba a fita ba kaga ashe silar wahala ce. Ga haihuwar guzuma yana kwance wadda ta kwance. In kun sani ku bari ko masu dara a jami ka zuga shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Wankan wuta ai so ɗaya ne in an yi ba a kuma ba. Kowa ya ce sai ya yi kamar shi daga tsike wanda hanawa. In ya yi so ɗaya ba ƙari kullum yana ta tunawa. In ba kasar rigima ko zage ka karka kula shi. Kai kace a cire. Lalaba ni na ce a cire ba. Ya kijin magana tsarin doka ya ce a cire shi. Sakon barau sanata na Emali shi ya ce ya karanta. A dan gudun rigima don kar zargi ya rizki makauta. In kun ji to ku rike in ma da abin kar ku rubuta. Sakon barau sanata ne kun ga kado na zamu baza shi. Kai kace a cire. Lalaba